Barka da zuwa channel ɗin Android Hausa Hints. Domin kasancewa tare da mu ku danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora su da zafin su. Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Ba tare da wata lokaci ba, abin da za mu magana akan shi, za mu magana akan yadda ake duplicating hoto ko kuma in ce image duplication, wato yadda za ka mai da hoto ɗaya ya zama ko biyu ko fiye da haka. To da farko kana buƙatar application ɗin da ake kira da suna Cut Plus Mix Studio. Shi wannan application ɗin shine zai baka damar yin abin da muka faɗa kamar yadda ake gani a video thumbnail namu. So sai kai launching din shi, za mu sanya link na downloading din shi wannan application din a ƙarƙashin video description na wannan video. So bayan ka yi downloading sai kai launching, zai nuna maka wannan page na farko, sai ka zo sai ka taba zai kawo ka wannan tray din, kuma zai kawo ka wannan page. So sai ka sa add. Bayan ka sa add zai nuna maka gallery, ko kuma idan da camera kake so ka dauka sai ka shiga camera sai ka dauki hoton da zaka abin nan. Idan background kake so ka sanyo dai whatever dai sai ka abin nan. Anan sai ka taba gallery. Idan ka taba gallery sai ka dauko hoton da kake so kai da duplicating. Gashi mun dauko. So da farko idan na ce misali zan yi da duplicating din shi ba tare da na cire mashi background ba, so ba zai yi ma'ana ba. Misali bari in sa shi, ina so in yi duplicating ban tare da na cire mashi background ba, so da ka ga duplicate na yi duplicating, kaga wannan ya kara wannan, gashi na ƙara duplicating wannan ya kara wannan. So dole akwai buƙatar sai ka cire background din so that wani ba zai kara wani ba. Saboda haka yanzu abin da za mu yi sai mu removing wannan, sai mu selecting, mu removing, sai mu koma sai mu taɓa wannan scissors din, wato muna so ya maida mu a cutting tray, wato inda za mu iya cutting na shi wannan hoton mu cire mashi background. So anan muna so mu cire shi automatically, saboda haka sai mu taba auto minus din mu. Idan muka taba auto minus sai mu sa hannun mu a waya, sai mu zagaya kamar haka. So da mun zagaya kamar haka automatically zai yanke mana hoto, gashi ya yanke mana kamar yadda muke gani. So bayan ya yanke mana sai mu danyi blurring na edge din so that ba zai yi muni ba. So gashi mun dan cire edge, mun gyara edge din, sai mu sa good, wato mun gama kenan. So gashi mun hiddo, abin da ya rage mana yanzu so muke mai da wannan hoton kamar misali mutum uku. Shi wannan hoton muke so shi din kadai amma ya koma kamar uku haka misali. So anan sai mu sa duplicate, kaga gashi wannan ya fito kuma wannan bai kara wannan ba. So sai mu ƙara sa duplicate, kaga ga wannan shi ma ya fito kuma wannan bai kara wannan ba. So yanzu kun ga duka suna kallon nan, bari mu dauki ɗaya sai mu sa ta kallo gefe guda, ta kallo gudan gefen, so that sai mu yawa sai mu shiga transform. Idan muka shiga transform sai mu jawo shi haka, sai mu sa flip vertical, wato flip vert. Kunga gashi ta kalli wancan sauran abin nan, ta canza, ta kalli wani abin nan, wani side din ba side din take kallo ba before. So wannan kenan. Idan kuma kana son ka ƙara duplicating zaka iya duplicating, in ma 100 zaka iya duplicating, zaka iya duplicating. So anan abinda idan kana so misali ka dan bambanta wani da wani, misali kamar wannan na tsakiya din, sai ka sanya shi, let's say ka dan yi editing na color din. Misali sai ka shiga color, anan color sai ka shiga hue din shi. Idan ka shiga sai ka ja shi baya, so zaka ga ya canza kala, ta sha bamban da sauran kalolin baya, ko kuma ta sha bamban da sauran hotuna. Ko kuma idan ba haka ba, misali kana iya okay. So wannan kenan.
sai ka cire ka sanya shi misali ka bashi kallo din da kake so. In ka gama sai ka taba alaman save. So da ka taba alaman save to ka gama yanke hoto, ka gama yanke hoto sannan kuma ka yi duplicating na image din. Thank you very much and have a nice day. Domin ci gaba da samun videos makamantan waɗannan, kar ku manta ku danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa.